a maganin hawan jini shine a nema jogale. Idan ka nema ganyen jogale za a daka shi ko kuma a nika shi. Idan aka daka a turmi to zai yi ruwa, to sai a ɗauki ruwan a samu matatan yadda ake tace kunu ko ake tace dusa, sai a zuba shi a matse, aka matse shi to za a ga ruwan zai rika zuba, sai a tare a sa shi a roba ko kwano. Za ka rika sha cokali 2 ko cokali 3 so ɗaya a rana. Za ka sha shi so ɗaya ko cokali 2 ko cokali 3 za ka sha shi da safe, wannan ruwan jogalen ba ganyen ba. Na biyu shi shine kuma za ka nemi jijiyan jogalen, sai a sarar maka shi kwaya 7 ne, kwaya 9 ne, kwaya 12 ne, 13 ne, 14 ne, duk adadin da aka samu sai a tafasa ruwan mutum zai rika sha, amma da sharadi daya, banda mai ciki. Idan mai ciki take sha yana iya kamo damuwan dai cikin bai kosa ba, saboda haka kar mai ciki ta sha. A wanda za ta sha shine wannan ganyen ruwan, in aka matse za ta rika shan shi a rana so ɗaya. Kai ma za ka rika shan shi daidai gwargwado, kamar rabin kofi ko kuma kwatan kofi so ɗaya a rana za ka sha. In ka sha wannan za ka yi sha wannan da safe, wannan ka sha da yamma, za ka yi sha wannan da safe, wannan kuma da rana. In Allah so da indi hypertension ne, wato hawan jini, to in Allah so da za a rabu da abin har abada. Dan an daɗe ana mun tambaya, na nutsu ne na tantance wannan maganin sanda na jaraba wa mutum ɗaya ɗan jarida, wallahi baka bina bashi rantsuwa, wadda na jaraba musu ɗaya sanda suka fi mutum 300, kuma a ciki ba wadda zai ce min bai samu biyan bukata. Ta bugun zuciya in kana shan wannan bugun zuciya da yake maka bugu da dogon tunani, duk za ka bar shi inda in Allah da. Sau da haka mun bayar dan annabi a yi kokari a mana share, a mana laki, dan jama'a su gani su amfana. Saboda dalili muna da al'umma annabi da yawa masu lalura, iyayenmu ne, kakanninmu ne, masoyanmu ne, kannanmu ne. Za ga yaro karami ma da hawan jini, to aje a jaraba, Allah zai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.